Idana, Idana, Ajidana, oh, Ajidana, Ajidana, Ajiyayichin Asha, Nida Iyalina, Babu Chi, Babu Sha, Babu Kulawa, Kajitoran, Allah, Kajitoran, Allah, Ajidana, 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 ho. Muhammad isa inuwa. Tantura kai de. Eh, an yi man waya daga office din ka ne, ana so a gabatar labarai. Baka zo ba. Ai, ana kan hanyar zuwa office din. Allah ka bu yanzu ana jiran ka. Insha Allah, ka nan zuwa. Alina, babu ci, babu sha. Babu kulawa ka ji wannan shekara gida na shi ya shigo ko take na muna ganin wuci ba ta suna yin alhaji ai duk mutumin da ba shi da wani zuri ka tuna tuna kana Allah ba zai shi ba ba haja ni ba sa shi ne ke bare shi ya ce asan shi ke tsayin da babu wanda ke ajidana Assalamu alaikum. Zama Alhaji Bashir ne ke yau da station da nake. Ajidana. Oke, jiki ko. Ajidana. Ajidana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To Alhaji, ka sunan zuwa? To masha Allah. Ajidana. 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 Timako ne ne kaman da aka saba ni shugaba ne na matasa na wata kungiya da ke gona yanzu haka Alhaji a cikin kungiyar nan akwai matasa da yawa wasu sun gama karatu wasu kuma kasuwa suke babu jari saboda haka Alhaji muna so a taimaka mana a bamu jari so a rage zaman banza Alhaji kuma na samu admission ne ina so in yi karatun likita to yau na fahimci kana so ka je makarantar da ba a tsaye eh Alhaji gaskiya ne zan rubuta maka check sai ka je ka fidda ka je ka ga kudin registration ka amma nawa ne kudin Alhaji naira 80 ne kuma no Alhaji makarantar islamiyya mu ne wallahi azuzuwan da sun lalace da sun zube guda ɗaya kawai ya rage shine muka zo wurin ka a da yake maka inda aka saba taimakon azuzuwan guda nawa ne dama guda 8 ne amma guda 1 ya rage mana insha Allah za a yi guda 10 kai gaskiya a rage mun gore Allah ya saka da alkhairi ubangiji kuma Allah ya bar mu tare irin ku ai ana son ku irin ku a gari Alhaji ubangiji Allah ya saka da alkhairi kuma cikin nan da ku ta sallame su Cik nuna naira 200 suka hita 85 shi kuma sai kada samu na transport ok to shi kenan da jami'ai
to kai kuma mai magana makaranta insha Allah zan hada ka da engineer da ke dubo da mai yana aikin sai a ci gaba da aiki insha Allah irin da ya sa na tara kwanan kuma muku ne siya a kan rayuwa dan baba na so ya magana ne a kan sassan da ake yi da shayayen da ake Dadi akwai wasu dama daman da muke son in samu akwai tariya da muke so da dadewa ina son kuma in kawo ta cikin gidan nan yare yar gata ce ba ta son yawan kallo kuma ba ta shan ruwan wuta ba ta shan na fanta kaya sai nan na rijiya kai sauna botul wuta take sha za mu nuna ma duniya cewa muna da ilimi ba ai an san su waye kamata kai a ware su a musu magana mu ba za a tare mu ana ba san mu Dr. Matsin mu zama da Allah ka tuba ga yana ya fadi da lafiya a'a wallahi kowa ya tani kai dan Allah mu zama zakan da Alina babu ci babu sha babu kulawa kaji tsoron Allah kaji Ayana, ayana,
gidana a gidana. Farkon mu da waraka, kamar nasu communication center ce ke yi muku alusun cewa yanzu haka sun ci gaba da rajistar layukan ATAR da MTR za su muku rajista a layukan da ke fara aiki. Sannan suna shirya wa jama'a cewa a wajen ana welcome back ne ATAR, kuma muna sayar da ATAR me and you don masoya. Ko kun san kamar nasu communication center ce ba su ma MTN Momo agent ne? Da in nadawa muna da lasisi na yin kati na ƙasa wato National ID card duk a nan za mu yi fitar maka da lakashi wato plus din card kenan. Kamar nasu communication center shi ne muna da lamar hakan da ku adireshin da lafi sanar muna nan a tsohon titi ruwan goja shagon mu yana nan kusa da gidan sarkin zango shebe lamar da lafi da tukar ita ce 0800 2611 1717 ko kuma 0700 3961 977. Kamar nasu communication center masu nagartar ciyar cinikayya. Jarumi na shigar ka cikin zuciya na ya sa na gane bambanci tsakanin shin da ke yi ne kaɗai idan zuciya ta kuna take jin daɗi. Haƙiƙa da rintuwar zukatanmu ya bayyana cewa za mu zama mai gida. Kallamu barkanmu da warhaka ga labaran safiyar yau mai karantawa Muhammad Isa Inuwa. Zaji an gudanar da taron bunƙasa harshen Hausa a babban birnin tarayya wanda babban farfesan Hausa Malam Buba Idi ya gabatar. Farfesa Buba Idi ya bayyana nasarorin da harshen Hausa ya samu tun bayan samun ƴancin ƙasa. Ga wani labari da yake shigo mana yanzu. A yau ne jami'an 'yan sanda na farin kaya da ke jihar nan suka samu nasarar damke wani matashi mai suna Safwan Sa'id. Matashin ya kware wajen damfarar mutane ta hanyoyi daban-daban. Damfara da bincike. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu don ganin yadda za ta kasance. Ina son ka, duk yanayin yadda rayuwa ta yi, kuma ba zan taɓa rayuwa da wani ba, face ka. Kina ka kuɗi ga lahiya, yaro mai hankali, ka kuɗi ga lahiya, yaro mai ji da ni, ka kuɗi ga lahiya, ni ma ina ji da kai, ka kuɗi ga lahiya, oyi juwan me. Mai faso da nera, mai ba wa banki bashi. Turaren a nan fesa da ɗauke su daga can nesa ya zama gunki in na kan nesa da dusa maciji idan nesa kayyarsa yanka kamar reza ya matsan rini zama reza kai mata kai mata cikin. Mai faso da nera, mai ba wa banki bashi.
hajiya in ka ji ni shiru wallahi tallahi ɗan kwana cikin nan muna cikin damuwa ne sabuwan ɗan sanda sun kama shi sabuwan ɗan sanda sun kama shi to tiyaya tiyaya sabuwan ɗan sanda suka kama shi wallahi uba jiya mun dawo daga yawo da dare kawai mun shigo gida kawai yanzu sabuwan ɗan sanda sun je koyar sai yawo daga zuwan shi gurin koyar kawai sai ji nake an kira da dare an gano wayan sanda sun kama shi ban san dalilin da yasa ya bari yasa na saka mashi ba to mun ta mi wani tsaddin kaya yin saka kina ka kama shi zan za a tafi ne saka kin a zo a kama shi zan yi wani yaron bai jin magana ina ba cin kokari na yaron na ya rika kulawa saboda hidimar mu hadari gare ta wannan tsara a zama da muke wannan harkar na hadari gare ta shine yanzu da mu da ku gabaki ɗaya muna cikin hadari saboda cikin barayen mu tana cikin barazana saboda zaran aka ce ma yanzu yan sanda sun karɓo su bayanai hannun sakon to gaskiya lamari mun samu matsala da mu da ku gabaki ɗaya muna cikin matsala ya kamata a duba sakon ya kamata mu fita daga cikin damuwan nan a haita mana kokonto a zuciyarmu yanzu muna cikin barazana ya kamata ce da abin da za a sakon ya yi a ko da wanda zan kashe sakon dole sai ya yi saboda shi ma da muke kai ma ya kamata a ce ka kula dalilin da za ka muka rike yi da kula saboda kaga mun suka kama kai ma matsalar za ta zo ta kasance rici to amma yanzu duk kokarin da za ni kuri na kai in za ta kare shi abin da zan naka a rayuwar duniyar nan in zai kare shi sai na ga kowa ne yake shi ne zai kasance ina cikin kwanciyar hankali da kuma kuma cikin kuma ku kasance cikin kwanciyar hankali wannan shi ne gaskiya ne da assalamu alaikum saboda alaƙarmu za ta ƙara ci gaba ko bayan ba rayuwarmu kuma na ji daɗi sosai Allah ya saka da alkhairi da baki ɗaya kuma zan yi bakin ƙoƙari shi yaron wajena ɗin in ya zo shi ta gardan Allah da zan yi bakin ƙoƙari in turo shi gidanka sai ya zo shi ya ga wannan yarinya sai ku ɗa sai su waye a ba su dama sai su tattauna su ma su fahimci junansu insha Allah alhamdulillah alhamdulillah na ji daɗi kuma ni a kan wannan hidimai na shirya tsaf daga nan sati biyu sati uku komi na hidiman nan mun tanade shi mun aji to kin ji yanda muka yi shi sati uku a gidana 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 a gidana